da cikar halaye, mai daraja da cikar halaye, annabu mai daraja da cikar halaye, daraja da cikar halaye, da sunan maliki yaumiddin zan waƙar da na sawa tagwaye, mai daraja da isar halaye, da sunan maliki yaumiddin zan waƙar da na sawa tagwaye, mai daraja da cikar halaye, abinda ya sa na kira ta tagwaye su biyu na ɗaya har da hawaye, mai daraja da cikar halaye, abinda ya sa na zubar da hawaye na tuna wadda ta kai ni ga mai yaye, daraja da cikar halaye, mai mani komai taimani komai Allah ka gafarta wa iyaye, mai daraja da cikar halaye, Allah haɗa su da manzan Allah dukkanin rintsi ka kiyaye. daraja da cikar halaye, Ya jama'ar mu salamu alaikum zan yabu wanda ya zub da hawaye. daraja da cikar halaye, A sanda ilawa ya karɓi ma'azzam ina nufin kaka ga tagwaye. daraja da cikar halaye, Mai tafiya bisa yashi annabi sai ka gaba shaidar sawaye. daraja da cikar halaye, Mai tafiya bisa yashi annabi sai ka gaba shaidar sawaye. daraja da cikar halaye, Wannan da baya saba idanu in ka taho ya san kowaye. daraja da cikar halaye, Wannan da baya saba idanu in ka taho ya san kowaye. daraja da cikar halaye, Salamu alaika rasulullahi raina fansa har na iyaye. daraja da cikar halaye, Ahmadu mai da daɗan suna sunansa ya fi na komawa ye. daraja da cikar halaye, Ahmadu mai da daɗan suna sunansa ya fi na komawa ye. daraja da cikar halaye, Annaba marsalai shi ne babban su a annabawa ya tumfaye. daraja da cikar halaye, Annaba marsalai shi ne babban su a annabawa ya tumfaye. daraja da cikar halaye, Yayi sama bako a samansa idan akwai wani waishin waye. daraja da cikar halaye, Yayi sama bako a samansa idan akwai wani ɗato waye. daraja da cikar halaye, Salamu alaika rasulullahi raina fansa har na iyaye. daraja da cikar halaye, Kai ni kawai sai manzan Allah na ajadu wani waye. daraja da cikar halaye, Kai ni kawai sai manzan Allah na ajadu wani waye. daraja da cikar halaye, Salamu alaika rasulullahi raina fansa har na iyaye. daraja da cikar halaye, Kyakkyawa cikin kyawawa tun daga kai zuwa sawaye. daraja da cikar halaye, Annabi kyakkyawa cikin kyawawa tun daga kai zuwa sawaye. daraja da cikar halaye, Ba shi da doro ba shi da tumbi kyamsan kafar hannaye. daraja da cikar halaye, Mai ungwa rasulullahi mai kyautar na jajaye. daraja da cikar halaye, Mai tasagarken arna a guje da kabbara su rufa banzaye. daraja da cikar halaye, Bai taba sa kan bulaya ba su kuma ga tumujin guraye. daraja da
cikar halaye attajiran sahabbai Abubakar attajiran sahabbai Abubakar attajiran sahabbai Abubakar shugaban sahabbai Abubakar jagoran sahabbai Abubakar wallahi mu muna san abubakar wallahi mu muna san Abubakar Allah ka ƙara tsira Abubakar a gurin abokin Abubakar wane ne abokin Abubakar annabi ne abokin Abubakar mai matsayi ga Allah Abubakar mai matsayi ga Allah Abubakar wallahi ne na san abubakar wallahi ni ina san Abubakar ibana abu kwahafa Abubakar Aisha ya haifa ya baiwa mai musaffa Abubakar Allah kan tsufa ka kai ni Sham da Kufa sannan in je ziyarar Abubakar wallahi mu muna san Abubakar Allah ni ina san Abubakar wallahi mu muna san Abubakar Allah ka bani ƴaƴa Abubakar na farko in samar Abubakar na biyu ma in samar Abubakar na uku ma in samar Abubakar na hudu ma in samar Abubakar a na biyar in samar Abubakar na shida ma in samar Abubakar a na bakwai in samar Abubakar a na takwas in samar Abubakar na tara ma in samar Abubakar na goma ma in samar sai an kira da mai san abubakar an kira mu mai san Abubakar kuma sai an kira da baban abubakar an kira ni baban Abubakar attajiran sahabbai Abubakar attajiran sahabbai Abubakar attajiran sahabbai Abubakar shugaban sahabbai Abubakar wallahi ne na san abubakar wallahi mu muna san Abubakar aminin ma'aiki Abubakar dan uwan ma'aiki Abubakar sahabin ma'aiki Abubakar yardajen ma'aiki Abubakar wakilin ma'aiki Abubakar jakadan ma'aiki Abubakar masoyin ma'aiki Abubakar mayakin ma'aiki Abubakar yardajen ma'aiki Abubakar sirikin ma'aiki Abubakar halifan ma'aiki Abubakar Allahumma yana san abubakar wallahi mu muna san Abubakar